بسم الله الرحمن الرحيم. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ba a rantsuwa da kowa da komai sai da Allah shi kaɗai, babu wanda yake da ikon ya rantse da kowane irin abu sai Allah shi kaɗai. Allah shi kaɗai yake da ikon ya rantse da kowane irin abu. والنازعات غرقا. Allah ya ce, ina rantsuwa da mala'ikun da suke fisgar rayukan kafirai da tsanani da wahalarwa. والناشطات نشطا. Kuma ina rantsuwa da mala'ikun da suke zare rayukan muminai a hankali da sauƙi a cikin nishaɗi. والسابحات سبحا. Kuma ina rantsuwa da mala'ikun da suke kaiwa da komowa a sararin samaniya. فالسابقات سبقا. Kuma ina rantsuwa da mala'ikun da suke tsere da rayukan muminai zuwa ga rahamar Allah don zartar da umarnin Allah. فالمدبرات أمرا. Kuma ina rantsuwa da mala'ikun da suke zartar da umarnin Allah daga sama zuwa ƙasa. يوم ترجف الراجفة. Ranar alkiyama rana ce da mai girgiza za ta yi girgiza, rana ce da za a yi busar tashin ƙiyama ta farko. تتبعها الرادفة. Mai gurbi na tafi a bayanta sai a yi busa ta biyu. قلوب يومئذ واجفة. Wasu zukata a wannan rana a firgice suke. أبصارها خاشعة. Idanuwansu a wannan rana suna cikin ƙasƙanci. يقولون أئنا لمردودون في الحافرة. A nan duniya idan an yi musu wa'azi suna inkarin tashin kiyama, suna cewa yanzu mu za a marshe mu yadda halittarmu take a da bayan mun mutu. أَإِذَا كُنَّا عِظَامًا نَخِرَةً. Yanzu ko da mun zama ƙasusuwa rididdigaggu da suka saje da ƙasa? قالوا تلك إذا كرة خاسرة. Suka ce idan kuwa ya yiwu za a koma lahira, to wannan komarwa ce ta asara. فإنما هي زجرة واحدة. Allah ya ce domin lallai kuwa tsawa ce da za a yi ta busa guda ɗaya. فإذا هم بالساهرة. Kawai sai ga mutane a filin ƙiyama. هل أتاك حديث موسى. Shin labarin Musa ya zo maka? إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى. A lokacin da Ubangijinsa ya kiraye shi a kwari na Tsoha guri mai tsarki. اذهب إلى فرعون إنه طغى. Ya ce ka tafi zuwa ga Fir'auna domin lalle shi ya yi shishigi ya ƙetare iyaka ya wuce gona da iri. فقل هل لك إلى أن تزكى. Sai ka ce da shi, shin ko kana so ka amsa zuwa ga hanyar tsira ka tsarkaka? وأهديك إلى ربك فتخشى. Kuma in shiryar da kai zuwa ga bautar Allah Ubangijinka sai ya juya zuciyarka ka tsorace shi? فأراه الآية الكبرى. Sai annabi Musa ya nuna wa Fir'auna aya mai girma. فكذب وعصى. Sai Fir'auna ya ƙaryata gaskiyar ayoyin da aka bayyanar masa, kuma ya saba abin da aka umarce shi na yin biyayya. ثم أدبر يسعى. Sannan ya juya yana bin hanyoyin da zai rushe da'awar annabi Musa. فحشر فنادى. Sai ya yi kira, ya yi shela, ya tara mutanensa, mabiyansa, matsafansa.
فقال أنا ربكم الأعلى sai ya ce, Ni ne Ubangijinku mafi girma. فأخذه الله نكال الآخرة والأولى Saboda haka sai Allah ya kama shi da uƙubar kalmarsa ta farko da ta ƙarshe a duniya da lahira. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى Lallai a cikin wannan akwai ɗaukar izina da wa'azi ga wanda yake jin tsoron Allah. أأنتم أشد خلقا أم السماء Shin yanzu ku ne halittarku tafi ƙarfi ko kuma halittar sama? بناها Da Allah ya gina ta, رفع سمكها فسواها ya ɗaukaka rufinta, ya kuma daidaita ta, وأغطش ليلها وأخرج ضحاها kuma ya fitar da duhun darenta, kuma ya fitar da hantsinta, والأرض بعد ذلك دحاها kuma tare da haka ƙasa ya shimfiɗa ta, أخرج منها ماءها ومرعاها ya fitar da ruwanta daga gare ta, kuma ya fitar da makiyayarta wajen noma da kiwo, والجبال أرساها kuma ya kafa duwatsu turaku a cikin ƙasa ta yadda ba za ta raurawa ba. متاعا لكم ولأنعامكم Domin wannan jin daɗinku ne kuma da na dabbobinku. فإذا جاءت الطامة الكبرى Idan babbar musifar tashin alƙiyama ta zo, يوم يتذكر الإنسان ما سعى a ranar mutum zai tuna duk abin da ya gabatar na aikin alkhairi ko na sharri. وبرزت الجحيم لمن يرى Kuma rana ce da za a bujiro da wutar jahimu a fili a bayyane ga kowanne mai ganinta. فأما من طغى To, amma a wannan rana duk wanda ya yi ɗagawa ya yi girman kai ya ƙetare iyaka ya wuce gona da iri, وآثر الحياة الدنيا kuma ya fifita rayuwar duniya akan ta addininsa, فإن الجحيم هي المأوى to lallai wutar jahimu ita ce makomarsa. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى To, amma wanda ya ji tsoron tsayuwa a gaban Ubangijinsa kuma ya hana ransa abin da take so, فإن الجنة هي المأوى to lallai aljanna ita ce makomarsa. يسألونك عن الساعة أيان مرساها Suna tambayar ka game da tashin ƙiyama wai yaushe tabbatuwarta take. فيما أنت من ذكراها Me ya haɗa ka da ambatan lokacin tashin ƙiyama? Ilimin sanin tashin ƙiyama ba a wurinka yake ba, kuma ba a wurin ɗaya daga cikin halittu yake ba. إلى ربك منتهاها Ilimin sanin lokacin ƙarshen al'amarin tashin ƙiyama zuwa ga Allah Ubangijinka yake. إنما أنت منذر من يخشاها Kai kawai mai gargaɗi ne ga wanda yake jin tsoron tashin ƙiyama da haɗuwa da Allah Ubangijinsa. كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها
kamar lallai su a ranar da za su ga tashin kiyama idan aka fito da su daga cikin kaburburansu za su ga kamar ba su zauna a duniya ba ko kabari sai zaman yini ɗaya ko lokacin hantsi.